M3 Sawtin Music. bakajin kira. Ashe, okay. Yan soja sannu da aiki. Yan soja sannu da aiki. Ga babban guru yan soja ne yau na da maka barka. Babban gurun mobile ne yau na da maku baki. Aikin kuna da kyawu ne yau gaisuwa a gare ku. Yan soja sannu da aiki ne yau jinjina a gare ka. Ni siyan ku ne dan yaro wata ka take da a gare ni. Oga mu ta hirna nan ne ma jinjina a gare ka. Mai yamuna gaishe ku